Gaskiya shirwa kana jin daɗi ba? Gidan kasan nan ya kama ka. Ka yi jiki. Yo Allah na tuba gidan kusa hawo ta tsaya ce shiga nawa nayi. Yo ai gidan kusa wani sarki ne. Kai dan nake baka labari. Dan ni sai ka ba. Ina kashe mai gadin. Ina ne shi. Wata bi ga ganin canza. Wannan ba gaskiya ne. Lai ka ti ne. Kaga inda ka huta kamar wanda ya je kasar waje. Kake ga ma. Munafikin ganin zuwa. Lafiya ina ka gani? Ai ni zan wuce munafikin zuwa. A kai. Shirwa mai kaji. Kai. Shirwa kana shi anin ka garin. Ya ne mutum yana da dama. Lafiya kalau wallahi shirwa. To kai shirwa kwana biyu shiru ne ka bace ya labarin kai. Kan baka sabu ne ba. Ni ya faru. Bai baka san na mutu bane. Ka mutu. Haba dai. Dama ya fushi da kai tsofa ta ga min kowa ya zo ta ajiya kai ne ba mu ta ajiya. Yo na je ka shago. Bankis ya zo. Gambo ya zo. Kalmaru ya zo. Bana gida nayi balaguro ne bana gida nayi balaguro. Ka san kakana wanda ya rasu kwana shekara 7 da suka wuce. Yo malami ma? To a lahira ka san yana dan harkar sana'a kayan miya ka gane ko. To shine jarin nasa ya je kasa kuma yana dan nema yana dan bukatan a dan tallafa masa ka gane ko. To shine tsoho dan dauki anniyar kudurin zai dan tallafa masa to babu wanda za a tura ya je ya kai masa shine kawai sai na karba na je na kai masa. Yanzu ma daga can nake. Yanzu na yi sayayyan na kai kawai sauran ka. Karka ne malam boss iskanci. Ni ina sai iskanci. Ubun wa ga mana kasance lahira. Ubun wa zaka ce min kawo ne. Hauka kake yi ne. Ba ta kwance na ma iskanci ya haka ne kuma sai na